ita ce ta ci wannan gasa a jiya da kuɗi naira 443,500 ai da 63 kai da 500 saboda haka ga shi nan a tsakiyar fili komai ya bayyana a nan wannan na iya ɗauka dan abubuwa ne na ɗan kaɗan inda na ɗan abubuwa DJ ka sako wannan Farida Sarauniya ka sako wannan Farida Jones a sai mu daura daga inda muka tsaya. Allah ka da girma haka kai suna ba mai ja da kaina sahara dogon fari da kana da rana shi ya sa ta ce in bugo ma tambari na ba ka yau da in ji fari da kai da girma sannan barista uban amana dogare ma mai karamci mai adalci mai aminci barista Allah ka da girma shi ke mun gode ne shari'a Allah na muka magajin wawa Sarauniya ba sai bane ya gano kai uban yatim ilmu na lafiyan bare bare uban sarkin kudu na lafiyan bare bare uban adon gari Ibrahim Minister ka zama sarki ka banya haushi wuta talaka da kin banza kaula mina sarki shi koye sarki da mu shan babu kaula no bila mutum sa kaula bila Buenas noches,